kai ku dakata haba kuka wani irin ragwage ne ba za ka iya ne kun dau abu kamar totuwa ko wai ku sa min ta daya nan ku dakata ba an ga muku ni malalaci irin ku sai ma aishe ka ba ya ishe ka ka shi ke bari ka gani kai bara ma waje ba shi waje Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.